ستار قاسني بند تجوا بند قومي يا تصون شاو منيت أتلا دول زني عمي كشجع ولم مرينا زن أودا لقاش باكم مي كوناتي تكيف رو تروينا أقرن جذبا أنا أبن دزم بدارو يزما كار دي ديتو تكي إسا أتا كلمن سكسا إيقن سياجيتو شي يشار دكا هوايمو زند دكي يبتو على أقاج جوار نسلاتي أقريشي يتزبا gaba da gausul wara na jawo zuga taya ma bazan kai ba a gidan kutuya aka tsamani kun ga bazan yi gantali ba sarki ai wannan dan mujirar Allah ba ni mutu ba wayo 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 umma kai tona kukan da ke fita da garu canja sunana mulla hasanain na kuma tuba kar a duba halina dan danki dake ta sefar ruhi marta danki dan amma assalamu alaka daitar Allah السلام على بوائر الله السلام عليك بنجن الله سلما أسند كون تدوك أما أقبنك يا أبا amin suna ba kai ka fitani a saraici ba ku umma ba amma gashi yanzu na gaza daga aikin kun ba kai bazan kai ba baba ruhi yana ta tamba tune a cikin azabar so ba hajari kwaya taso sawa ake minar ka jassadi walkiyar sa ta feso na tsinci kai a wadda duniyar da ba a mata suna ba sarki ai wannan dan kujirar Allah ba duniya ba shi babu san ba ta da kasa babu nesa ba ta da kusa ga kofarin shigar ta ba na fitarsa sauti nake ta ji daga ruhi ban gane komai ba ban gane komai ba ya barin wujuda kuli yakini gaban madogarta da kai na yarda san ka nake yi da shi zalima kabarta me gida ban da kai yau wai waye zaya mangata kowa na rike shi sai ka ga ya bar ni in ya fahimci cutata sarki ai wannan dan kujirar Allah ba ni mutu ba kai ka jure kuma ka ɗauke wautarmu an biya sun bar jama'arsu shi kuma
ya jawo mu ko ina yaje zancan samu take za ya jawo mu waran ganawar zadarabku ambatan mu bai kauwa sarbaru ika sarrafa jasadi jarbin ilawo ba gada dadi zamanin ubangiji ka kemadi ga farko ga kuma karshe an tarama kai ake jira amma sai ya Aliyu Shagirba ya Aliyu Shagirba yadda ka so kai hakan da ka sance ba mai magana shin ne ka dige kafafunka ka mike ta saurara ina mala to sali da fuskar ka me saru sawaka bariki lelo motsawa da kyau mai gidan tabrilo adarin da ke farin yarki mai ya haske dukaiwa sai Rabbah.